baby na aka yi ne. Lafiya. Sweetie. Yau kin yi kyau sosai oba. Allah. Wannan yan shirya haka ai. Sauran sati dai ina murna. Daɗi nake ji wallahi. Ai na fi ki jin daɗi. Ni yanzu haka akan target nake. Wallahi kuwa. Ai in aka yi bikin nan. Abin da zan maka. Wayo. Me da me zaki mun? Gadonmu sai a saka mishi wannan a karkashin shi. Dutse ko za a saka dutse a mishi balance. Saboda kai ya karye? Saboda kar ya karye. To dan ba za mu dinga yi? Ai dambe ma mai sauki ne. Abinda za mu yi. Abinda zan maka. Sweetie. Sweetie. Kaga gashin kan nan? Sannan da abinda zan yi zai zo yana ja har kasa. Kaga mun gashi zaki akai? A'a ina. Ai lokacin da na gama sarrafa ka. Da jigal wallahi. Wallahi sweetie. Sai sati ka tak. To in dai zaki mu baby to yanzu a dan duba mun mana tunda su sati ɗaya kin tabbatar da auren naki zan yi. Da gaske? Dan Allah mu je ko faka ko minti 5 ne tunda akwai hotel a nan kusa. Ko? Mana to. Dan duba mun ko jajjaga ne amma ko. Ba za ka dai challenge ba, ba ka dai challenge ba ko ba za ka ki auren ba dai ko. A haba so ga sati ɗaya aure na kawo komai akwati na kawo ya zan share. Haba da Allah ya zan share ki. Ai zan ji yadda abun yake ne in ya so kin ga. Ni testing kenan. To ba wasala ba duba ko baba na ya fita. Ke game da shi da Allah ba zai gaba. Ka san wannan tsohon takura ne da shi. Yana da shigar rayuwa duk da cewa na ya kwantai maimakon matin da ka zo kana so ka rufa min asiri. Gashi nan duka ko ta ina. Tunda ai ko mota zaka siya ba kai testing ba? Shi ne din ai takalmi wannan nan zaka siya ba ka din na ba. Ka mu je mu testing. Mu testing. Kai. Ina ku je? Ke? So da wannan. Ke ba ki da kunya ko? Kai baba baka ga na kwante bane ya zo. Karamar yarinya da ke yaushe karamar yarinya da ke yaushe kika yi kwantai? Baba. Ko nan da shekara 10 in aure da ke samun miji zaki. Kai kuma don ubanka dama tun da nan ka na san kai dan iska ne. Nace wallahi da ma ainihi ban so in baka auren yarinyar nan ba wallahi. Allah wallahi kai sai na yake ka na rantsi da Allah. Allah sai na yake ka. Baba muna son junan mu ba to kuma so sati da wannan na kawo komai zamu je mu gwada ne mu tabbatar da lafiya. Kutumin ubanka zaka gwada? Ai iska ko irin dama kai wallahi da gare ka kai zuwa iska yarinya mutum mai kirki malama islamiya zaka je ka lalata mata rayuwa. Wannan din lalle baka san yadda ka haifa ba kenan. Ke ba mutum mai kirki bace? Tabbas mana ba kai ne ka bani tarbiya ba ya za ya ce mu mutumiyar banza wallahi sai fasa aure. Lalata miki rayuwa yake son yayi ko? Wallahi sai fasa aure. Kai dan ubanka. Wallahi sai fasa ban da mu. Allah kai sai na yake ka. Sai kuma mu je zaki ci ubanki. Naga alaman yara ne sai ka haife su baka haifi halin su ba. Wallahi ga nan mutumin kirki. Alwala in nayi ranar asabar sai ta kai wani laraba sai ina alwala da nayi sallar idi karamar sallah sai na yi sallan babban sallah da shi saboda imani amma yarinya mu je dan ubanki